Exerima Production. So ya kama ni kamun takwara ya yi min duba, na zama ban je ban gani a so na samu fiya ta gari. Na samu fiya ta gari. A suna nuna kike kaɗai ce wacce nake kauna, irin da muka yi na dashe ƴaƴansa a yanzu muke tauna. Kafirin soyayya ɗoye kore shar a cikin gona, sai ki zo ni wasan kadan mu faranta rai da ke autar mata. Bahari na soyayya na haɗu da wacce take yi na, aminta tana sona domin ta boye sirrina. Banjin kwari a jiki har sai kai min kallon kauna, sannan zan alfahari da murna na cika burina. Mun damu akan so, shi kuma so yana ta wahalta mu, don dole mu jure don mu samu cika ta muradinmu. To in mun jure zai zamanto alkairi gunmu, sai mu zama tamkar Laila da Majnun a soto shi kenan. Bayani wa jama'a don Allah, so wani jinsi ne, mutum ne ko aljan ko dabba ko kuma dutse ne, mace ne shi ko namiji ko tauraren da yake a sama ne. Bai sani zo ka ban amsa don na fahimta har ma na gane shi.